To fa mai sauraro abinda ba a so ya faru yayin da wato sojojin Nijar sun kawo wa Najeriya hari yayin da suka hari wato garin na Katsina. A wani bangaren kuma shugaban kasar Rasha ya amince da takardar da shugaban kasar Nijar ya tura musu dangane cewa an yaki Najeriya. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken batun a cikin wannan shirin namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To amma mai sauraro idan wannan shine zuwanka na farko, ka sami hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe. Kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa. Domin hakan shi ne zai baka damar samun zafafan labaran mu ingantacciya kuma da zarar mun ɗaura. Samu guri ka zauna ka shirya tsaf domin saurara cikakken bidiyon daga wancan nan mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro, barkamu da jama'a sake saduwa da mu da ko a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarin dumadumin su kamar dai kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. Yau ma wannan channel namu na kuma albarka mai suna Tushen Hausa 24 ya leƙa wani zafin batu ne daga trend a social media kan batun yakin da yake shirin barkewa tsakanin wato sojojin Najeriya da kuma sojojin ƙasar ta Niger. Domin sauraro samun guri ka shirya tsaf domin sauraro cikakken bidiyon daga wannan channel mai albarka. Da farko dai abu kamar wasa yayin da mutane suke taro irin kan cewa yaƙi zai barke tsakanin Najeriya da kuma Niger. Kamar yadda sojan ƙasar shugaban ƙasar na Niger ya turawa da shugaban ƙasar Rasha takarda kan cewa suna buƙatar taimako don ganin cewa sun cimma Najeriya. Kamar dai da muka gano cikakken bidiyon a cikin wani jantar mai albarka mai suna Tushen Hausa TV, ba wannan Tushen Hausa 24 ba, Tushen Hausa TV da kuma tashar Girgiza 24. Yayin da idan kana son kallon cikakken bidiyon a kan wannan kafar da labarai na YouTube, ka garzaya kan channel din Girgiza TV ko kuma Tushen Hausa TV, ba wannan Tushen Hausa 24 take, ba Tushen Hausa TV ba. Mun gode kallon wannan channel mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Domin samun zafafan labarai sai ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ta ƙararrawa. Domin hakan shi ne da baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. Mun gode kallon channel.